Kate Answer kowa da Bible she kai kan Kate Ellison shi farkon musulmi da aka mika mai Bible yace I'm not a Christian suka ce who are you yace I'm a Muslim she wa'ansu suka ce okay nan ga an saba yi da Bible she ce no da yake da Christians ake da yake Christians ne she sa ake yi da Bible yau musulmi ya zo Allahu Akbar suna kallon shi na kallon su she guda ya tashi cikin Christians nan ai kun san Allah ce in tansurullah in kun saya ma Allah kuka taimaka ma addinin Allah ya taimaka muku ko kurin nan duka ba wani musulmi da zai tashi second abin da Kate Ellison yayi she arne ba Amerike fari baki kuma ba Amerike in nace farin baki bi ma'ana fari ne amma bakin kafuri ne she tashi she gaya ma shi speaker na yace speaker ni Christian ne amma ana swearing in the Bible because mu duka Christians ne yau wai ya zo musulmi constitution nan na bada dama freedom of religion a swear shi in shine farko yanda aka taba farko Bible aka fara farko da Bible na yau kuma sha fara farko da Qur'ani shi wani ya daga hannu wani kuma ya daga hannu wani ya daga hannu in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum in kun taimaka ma Allah Allah ya taimaka mu ba musulmai amma sai Allah ya ingiza kafiran suka tashi suka saya bayan shi yaushe zaka yi da'awa kana son shan ka shigo cikin mu ne she ka tayi yi kai musulmi in ka bulle cikin su ka zama arne inda illan yake kenan barin ba ku wani incident lokaci ya riga ya kai zan ba ku wani incident da ya faru lokacin da muke osai cuce kuma Ramadan duk inda kake Allah ya rayuwanka albarka muna ce mai Ramadan amma ababu ya shahara da audu kwakwa kowa ya san shi duk dan ababu samarin da ya tashi lokacin ya san wane ne audu kwakwa amma na ce Ramadan Abdul Majid ku ji abin da ya faru an buga 12 o'clock shaka bar muka fita mu je mu yi break kadan break nan bai wuce 10 minutes ba tamam wannan lokaci ne shi muka take advantage fitan mun nan bar mu yi sallah sannan mu komo kuna saurara na da muka fita muka je muka yi sallan muna dawowa mun yanka wurin 25 minutes domin an je an yi fisari aka yi alwala aka sai aka buga sallah zafar lokacin ma ba mu fitowa da sauri don mun shiga 12 nan mun yi mu fita wurin 4 5 shi muka yi azafar muka yi la'asar da muka koma za mu shiga akwai wani ban kiran sunan shi wani student ne yana tare da mu shi ne farko yake gaban mu da shigan shi teacher da ke gwada mana karatu yana gwada mana government muna kiran shi mandamus da shigan wanga bawan Allah musulmi mu da muka fito sallan wanda ke gaban mu farko shi mu daga mu yi late over 15 minutes ko 20 minutes she say yace where are you guys coming from ngani shi wanda ke gaban yace mun je mun ci abinci ne da muka ci abinci didi yano ya ko muka yi kaza bai batun sallan ba sam shi sai yace ya saya nan sayawa nan ganna bi ma'ana ka je kai wa punishment kenan shi audu kwakwa shine da second shi ya biyo baya shi man damu sai tambaye shi audu ufrin hina baya majid shi ce mi koyar sallah Allahu Akbar shi na kallon shi haka uku ya da yace mi koyar sallah ya duba shi ya ce okay no problem kwatana sai Allahu Akbar mu ma muna baya wasu ufrin na ce mi koyar sallah mu koyar sallah in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum sauran mu duka mi koyar sallan na ana zama wanda ya shy away from salat na yana sai gashi sai shi ma yace sai mi su mi koyar sallah yace no way yace you are not a good muslim you are not a good muslim you are not a good muslim ya mai bulala daidai 12 yace next time aka tambaye kana be confident move ka nuna show your identity show who you are ya kake boye addinin ka saboda ni common teacher na tambaye ka dan Allah wurin nan wani ya tare shi police ne shi sa mu ne abin nan sometimes it's not in us barin ga muku wanda yace mi koyi sallan nan irin wanda suka tashi wurin arnan nan ne
shi sa Allah ce muna idza laqitum fi'atan fathbutu, in kuka gamu da su ku dage ku tabbatar da addinin ku. Wani lokaci ai wani taro muka zauna, wai me yasa ka zauna mu kai kaza, gobe ma ina jin kaman baba gajere na zuwa ko gobe ya zo, in mun samu dama zaman no za mu yi ba mu tashi lafiya. addinin mu musulunci mu ba tashi mu wani bai fushi, shi dai respect na bin mu. Mu duka muka collectively muka ga mai mu addinin mu wani na zuwa ba mu tashi, ya ce no problem, ya taimaka muna ma ya kare, amma yana zuwa no a tashi mu ba mu tashi, no way. Ina tuni Sheikh Tawfik Allah ji kansa, mun je taro daga Tachimai, aka ce sarki Tachimai na zuwa, kowa na tashi, Sheikh Tawfik kurin ya dage yana zo. Allahu akbar. إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. دبا الله إذا لقيتم فئة إن دي كون غمو وأنم متعنين fasbutu, ku dage domin Allah ya gaya muna wala yansuranna Allahu man yansuranna Allah ce ina rantsuwa wallahi duk wanda ya taimaka mini kadan na taimaka mai. Allahu akbar. In ka fito kai karfin hali kadan Allah ce bar min sauran na maka. In kika shiga cikin su kika yi karfin hali baki ji kunya ba Allah ce na taimaka miki. Politician ka shiga kai karfa Allah ce na don Allah Isa fantami da kowa bai ji dadi ba. Wannan bawin Allah nan da taki ta doki hannunta ta sa hannun professor me same ta, amma matan mu da sun gamu da arna sun je unguwanni sun gamu da arna sa'an ko hospital ne ko sun je suku ne da teacher ya ce it say good afternoon shi ta bashi hannu. Habba baki jin kunya kin doki hannunki kin saka cikin hannun arni. Allah ya ce in gaya miki, Allah ya ce annabi Muhammad ya gaya miki, Allah ya ce Qur'ani ya gaya miki, idza laqitum fi'atan fathbutu, in kun gansu lokacin abinda kuka koyu gidan nan ai kun theory ko, then why are you shying away when the practicals come on? Kun theory an karanta muna komi ana muna wazi, yanzu wurin application nan then we default. Do not default. Mu dage mu bar son muna kama da su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cikin hadithin da Thauban ya rawaito, manzo Allah ce yushikul umamu an tadaa alaikum kama tadaa al-akala ila qas'atiha. Kaga yace yushikun nan min af'alil muqaraba ne, yana kusa wani lokaci ya kai ma al'umam waɗansu al'umma ba musulmai ba an tada'a, manan kalman shine ta tada'a huzifati ta aka bar wanga ta'un guda. Ta tada'a da su ringa kirayo ƴan wayensu alaikum don su rinjaye ku kama tada'a al'akala. In an ce akala jam'u akil kenan, akil guda in suka yi shi ce akala, kamar yadda masu cin abincin suka taru sun ji yunwa shi aka san babban kwano, irin ana yayi kwano ya kai kamar teburin ga mu da mu ci abinci an yi rigima ba rigima. manzo Allah ya ce sun muku haka nan da zo su gamu da ku su kirawo ƴan waye su don su taushe ku irin wannan taushewan. Shi wani ya ce ya rasulullah wa min qillatin nahnu yawma idhin, wannan ranan nan taushe mu da su yin nan su hana mu hijabi, su hana mu duba ina muku bayanin ga yanzu haka an hana wasu salloli daga wasu schools duka mun shiga ciki mun tashi kenan ba mu zama shi mun ga karshen wanga duka baki daya su tattaushe ku. Shi ce ya rasulullah ya kai manzo Allah wa min qillatin nahnu yawma idhin, yi muna ka da dasu yin nan don mu kaɗan ne. manzo Allah ce la bal antum yawma idhin kathir ay adadukum kabir, ranar da rasu muku wannan kuna da yawa kun fi wanga lokacin yawa. Amma manzo Allah ya ce yawan ku kaman kun fante ku ne. Kun san kun fante kun yana zo hu kaman zai wani abu ko baka ganin komai she shara. Manzo Allah ya ce abin da yasa nasu muku haka na
wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum almahabata minkum. Allah zai fidda girmanku da charismanku da mutuncinku da dignitinku da sovereignty da powerku da superiorityku duka ya fitar cikin zuciyar arna. In sun ganku ba su ganin ku da girma, ba su ganin kanku da gashi. Kamar ita shi arniya yar iskan nan, ita professor Ness na samu labari wa bata show remorse ma ba, tana wurin tana girman kai. We are coming for you. Mun bi ta straight. Allah, ita professor nan kuma mu gama kai musiwinta. Mu da hadis, mu da Hassan muna wai kanta. Kuma wallahi gwamnatin Allah musu albarka. Allah ya saka da alkhairi. Kaga kuwa da muke yin na, har sun doki measures suna fama duk abin da muka yi kuwa kai abu bai faruwa kuma. Shekaran jiya President Akufo-Addo ya zo ya tara saraka, ya tara maluma, ya ce wannan abin bai yi. Matukan shi yana raye, me yasa don aikuwa ya saurara. In Allah ya baka gwamnati yana saurara, mutumin da zaka yi aiki da shi kenan. Ba wannan kana magana kana ya ce ni ban jin kowa. Amma Allah ya baka gwamnati kana magana yana ji. Yanzu Allah ba shi kenan ba. Da muka yi kuwa kan zagon safe, shi President Akufo-Addo ya taso tun daga Accra, bai aiko ba mu yabo. Shi da kanshi ya zo ya gaya muna kamar ya ji magana ya kare, an biya kudin nan magana ya kare. Ya girmama mu. Yanzu ko da muka yi kuwa ya fito daga Accra ya sauko, ya baraka tara mai sarakai da maluma, in ba su gaya muku abin da aka yi shekaran jiya kenan. Ya tara su ya ce bai faruwa, abin bai yi. Sawa'un farfaganda ne ko karya aka yi, mu dai tun da ya bude baki ya ce wani bai yi, mun ji wannan. Da muka yi nazarin abin ma ba shekaran jiya ya fara ba, ya fara ne tun 2015. Mutanen zango ku ji tsoron Allah. Abin ya zo tun ba gwamnatin gaba shi kai. Amma kun ji kowa ya magana, son zuciya. Ya ce ya kare bai yi. Kai wallahi Nanado, Allah maka albarka. Don kana magana hatta cikin yaran da ka haifi wanda kake masa magana yana ji masoyinka kenan. Balantana ba ka haife shi ba, president Ghana ne, ko wanda zaka yi shi sauko ya ce maka abin da kuka yi